Farashin kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabi a ƙasar Nijar daga kashi 1 zuwa kaso 15 a cikin 100 'yan kwanakin nan. Farashin wasu kayayyakin irin su tumatir, dankalin turawa da kabewa da dai sauransu ya karu a galibin kasuwannin ƙasar. Ibrahim Malam na ɗauke da ƙarin bayani. Hauhawar farashin kayayyakin na da alaka da lokacin da ake ciki na ƙarshen kakarsu ne da kuma yadda buƙatar su ta ƙaru ga jama'a. Farashin tumatir ɗanye ya ƙaru da kashi 15 daga cikin 100, dankalin turawa ko fam de terre ya ƙaru da kashi 7 daga cikin 100, irin su kabewa da danginta farashin su ya ƙaru da kashi 4 daga cikin 100. Haka dabino da lemun zaƙi farashin su ya ƙaru da kashi 1 daga cikin 100. Amma dukan da haka akwai waɗansu kayayyakin da farashin nasu ya ragu, irin su ɗanyen barkono da kabeji da lemun tsami daga kaso 7 zuwa kaso 23 daga cikin 100. Idan an danganta da barawar haka, galibin kayayyakin nan suna da rangwame na sama da kashi 20 daga cikin 100 kafin su kai ga habrawa, inda ko a wannan makon ake sayar da kilogram ɗaya na dankali a mabambancin farashi. Alal misali a jihar Tawa ana sayar da shi ne a dala 130, a yayin da ake sayar da shi a kan jikka da 40 a jihar Difa. Ko da yake idan an danganta da barawar haka, akwai rangwame na kusan kashi 2 daga cikin 100. Hukumar tattara bayanan farashin kayayyaki a kasuwannin ne ta kasar ta Nijar mai suna Sima ta bayyana yadda farashin kayayyakin yake a cikin kasuwanni. To ministan kwadugo da kuma koyar da ilimin fasaha na kasar Kamaru Isa Ciroma Bakari ya yi murabus daga mukaminsa a jiya Talata. Isa Ciroma ya share tsawon shekaru 20 rike da mukamin minista, kuma wannan murabus na nuna cewa ya kawo ƙarshen ƙawancen da jam'iyyarsa ta FSNC ke yi da shugaba Paul Biya. Tsohon firaministan Chadi kuma jagoran adawar kasar Sikse Masra ya sanar da fara yajin kin cin abinci a jiya Talata kimanin wata guda bayan an tsare shi. Ranar 16 ga watan Mayun da ya gabata aka kama Masra kan zargin tada zaune tsaye. A cikin wata wasiƙa da ya aike magoya bayansa, Masra ya ce ya ɗauki wannan matakin ne domin nuna goyon baya ga takwarorinsa da ke fafatukar yaƙi da rashin adalci. Jam'iyyar NRM mai mulkin Uganda ta sanar da Yoweri Museveni ɗan shekaru 80 kuma shugaba mai ci a matsayin ɗan takararta a zaɓe mai zuwa. Matukar Museveni ya yi nasara za ta kasance a fadar shugabancin ƙasar karo na 4 kenan. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto. Duk da cewa an daɗe ana raɗin cewa shugaban zai sake neman takara, amma dai a yanzu ne aka samu tabbaci daga jam'iyyar dattijan. Museveni mai shekaru 80 a duniya ya ɗare karagar mulkin ƙasar tun 1986 kuma shine shugaba na 4 mafi daɗewa a karagar mulki a nahiyar Afirka kakaf. Bayanai sun nuna cewa cikin wannan tsawon lokaci da ya share yana jagorantar ƙasar ya sauya kundin tsarin mulki sau 2 duk don ya sami damar zarcewa kan karagar mulki. A wani sako ta faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na X, shugabar jam'iyyar ta Museveni Tanga Odoi ta ce a ranar 28 ga watan da muke ciki ne Museveni zai ziyarci ofishin jam'iyya don karbar fam din tsayawa takara. Fitaccen mawakin gambara wato Bobi Wine shine zai kasance babban dan adawar shugaba Museveni a zabe mai zuwa, kuma shine dai ya kara da shi a zaben da ya gabata kuma ya zo na biyu. Bayan sake jaddada zarginsa na aikata magudi a zaben 2021, Robert Kyagulanyi wanda aka fi sani da Bobi Wine ya sake jaddada sha'awarsa ta tsayawa takara a zaben baɗi, duk da ya gargadi jami'an tsaro da suka kaucewa ba da damar aikata magudin a wannan karo.